Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, inda muke gabatar muku da shirye-shiryenmu ciki kuwa har da labarin wasanni a takaice, wanda ni AB Haidar na shirya kuma zan gabatar. A labaran namu na yau za ku ji cewa an kori ƙungiyar nan ta Al-Nassr a wasan kusa da na ƙarshe a gasar Super Cup na ƙasar Saudiya. Shi dai wannan wasa an yi shi tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda biyu, wato Al-Nassr da kuma Al-Ittihad, inda Al-Ittihad ta samu nasarar doke Al-Nassr da ci 3-1. A wani rahoton kuma za mu ji cewa ɗan wasan nan na Real Madrid, wanda yanzu haka yake zaman aro a AC Milan, wato Diaz, ya bayyana cewa ya canza ƙasar da zai taka wa leda daga ƙasar Spain zuwa Morocco. A wani labarin kuwa za mu ji cewa a hukumance La Liga ta yi watsi da tayin da Barcelona ta yi na farko akan yi wa matashin ɗan wasan nan wato Gavi rijista a babbar ƙungiya. Ita kuwa jaridar Ahad ta rubuto cewa zakwakurin ɗan wasan nan wato Luka Modric ya kammala sanya hannu a kwantaraginsa da zai yi na tsawon shekara 2, inda a club ɗin nan wanda ya sayi Cristiano Ronaldo, yanzu haka ya sayi ɗan wasan nan wato Luka Modric, inda Luka Modric ya kammala sanya hannu a kwantaraginsa da zai yi a club ɗin na tsawon shekara 2, inda club ɗin zai rika biyan Luka Modric dala miliyan 81 a duk tsawon shekara guda. Zai yi kwantaragi ne na tsawon shekara 2 a club ɗin. Ku kasance da wannan tasha tamu mai suna ASD TV domin samun shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa tare da nishaɗantarwa. Idan zuwanka ne na farko a wannan tasha tamu, ka daure ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode, mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.